A abokina ya ne baka fita ba? A yan prince. Ya ne ake ciki ne. Lalo wallahi. Wai da na fito ne ni ma ran dan fita magana dan duba fuska ta saboda ka san beb din nan na ce mata yau za mu ka kuma ya ne. Ina so dan ya ne in ganta. Wai jiya wurin mai indomi da ruwa. Sama'ila, Ilu. Dan Ilu mai indomi. Okay, na gane. Indomi da ruwa kenan. Ka san Ilu bai jin magana. Kai. Kwanaki fa ina zannani da Ilu mai shayi. Bari in kai ka, bari in baka labarin me yamma. Ba ni labarin abin da ya Na ce iman indomi daya, bai biyu. Ka san me yaron nan yamin? A'a. Ya jawo indomin nan ya yaga ta. Dai na ce amma da aka yaga aka ga biyu ta wace ce. Indomi ɗaya ce ya dauko. Ya yaga aka ga biyu ciki. Sai a dahe ma abuja. Wai sai ya dauki ɗaya ban ɗaya. Ɗaya aka ƙara yaga na a samu sai a ƙara ganin biyu ciki. Ya ce ka yi haƙuri wannan daga baiwa ta ce ka samu abuta ka daha haka. Gaskiya ne. Ya ce a'a ya daɗa ɗauko guda ɗin nan. Ya ƙara yagawa ya ƙara kuma ganin indomi biyu. Indomi biyu. Ya ce kai lallai sai ka samu ya ce a haka za a yi haƙuri a samu. Aka sa. Ana jawo ƙwan. Yana ƙyan sai kaza. Uwa ko ɗiya. Kai jama'a da sassa. Subhanallah. Haka ce abokina kwashi ta kai nan da kai. Kai jama'a na ce ƙara ɗauko wani wannan batatin da soyayyar kaza ce. Buga mana wani. Ya ƙara kwan. Sai gasa saka na again. Kai jama'a. Wani bawan Allah ya zo ce da Allah mai gida a fasa min kwai 3. Ya ɗauko kwan nan na farko yana fasawa buga kwan na yake ci nake wani titin wurin nan yana ansawa. A'a ko DJ ake ciki. Ni ma dai ina saurare in ga me yake faruwa. Wai ba mu ankara ba. Ashe yana fasa wannan kwan sai ga wata tirela. Kai jama'a tirela mota tirela. Tirela Dangote. Cike da siminti. Cike da dakwai ne. Na ce subhanallah. A ku je ke tirela nan ta faɗo kan. Shi ne na tambayi mai shayin nan nake cewa. Ya ce indomi da ruwa aka yi ne ya ce wallahi dama shi ya yi tunanin sai haka ta faru saboda kazan nan lokacin da tana kwanci akwai lokacin da ta hita bakin express ɗin nan. Wata za a yi tirela ta hito cikin kwai. Ni za ka rena ba yau. Ni za ka rena ba yau ka gaya min. Allah ga hana. Ni za ka rena ba. Wannan ya ɗauka. Ni za ka rena ba yau ka gaya min. Tirela cikin kwai. Ni za ka gaya min cewa wani tirela cikin kwai. Ya ina indomi biyu za ta hito wuri ɗaya. Kuma haka. To kuma ka wannan. Ban yi da baka labarin ba. Ya wannan ya ce.